ya taba shi mallan kai na alasan dan ta ce Allahu akbar yau na taba alasan ya ji dadi Allah sai ce to ba sakwace mi atta da kai yace ani na to dana da bike ido Kano amma sai ni ji wancan na kirari yana cewa Kano ta dabu tumbingiwa jalla babba Hausa yaro ko da mi ka zo an fika ni ko sai ni ga kamar da ni yake tunda ni taho yace wai ko da me ne zo ni ko ina ganin nazo da hikimata kamar ba hini ba amma tunda nazo wajen jalla babba Hausa ko da mi ka zo an hika to a gwada mi an hini illa iyaka shi yace mi ka zo da shi ba Allah sai ce hikima ta harshe ni sha'iri nike yace to ainihin muna da sarkin sha'irai na sarkin Kano Abdullahi Bayero kaji fa Abdullahi Bayero haka uban Ado Abdullahi Bayero sarki mai rasuwa aka ce to a kira shi Alhassan ya aika sai mutum ya zo bisa laulawa sannan ba kowa da laulawa ba ya to bisa ga laulawa sai aje ta ya tsuguna gaida Alhassan da kace wanda bai kosa da hakan da keke basiku lalle keke basiku kenan to shikenan sai Alhassan dan ta ce mishi sarkin sha'iri ce Allah ya taimake ka yace ga wani basakwace ya taho sha'iri na cikakke an wa Kano mu ta dabu kirari ya ce shi bai yadda batun bingiwa ce ko da mi ka zo an fika sai in an jaraba an yi shi sannan ya saki bai ja ba yace a tuna kai dai mai sauki ne badalla ina yake an kace gashi nan yace malam wace hikima gare ka yace ni sha'iri nake sai yace to in sha'iri kake abin da ka so ka bani awa guda in ta in tsara tambayoyi na yanzu in yi masu da kafiya ka bani ansa da kafiya illa iyaka shi kenan ya ce to ka shirya sha'irin ga ya koma ya samu daki da alƙalami da biro sai ya rubuta tambayoyi masu wuyar gaske masu hikima guda 20 na Hausa bayan awa guda sai ya dace ma Alhassan ɗan ta ya shirya da ya ce ya shirya ake aka ce to ina sha'irin bodin ya ce gani sai aka shirya wasu 'yan duron guda biyu wannan duron aka yi mai farin henti wannan aka yi mai jan henti aka cika su da yashi don kasu tangada aka yi 'yan matakai da za ka tattakala ka hau bisa gare su don jama'a su gani don an taru hawa da aka kowa na kallo sai aka ce ina sha'irin mai martaba ce gani aka ce da bismillah sai ya hau duron kwari aka ce ina sha'irin Sokoto ce gani aka ce hau jan duron mai bayani ya ce kun san abin da muka sa ku bisa mabambantan duron ka ce a'a ya ce saboda jama'a su gane ga mai tambaya ga wanda za a tambaya wanda zai tambaya bai cikin hatsari shi ne ya hau hori wanda za a tambaya shi a cikin dangerous shi ne sai hauja saboda haka yanzu abin da muka so shi Bakano sarkin sha'irai zai yi ma tambayoyi guda 20 sannan kowace tambaya tana karewa da ye to kai ko ka bashi ansa kuma ansa ka ta kare da ye yace yanzu aka ce ba kai ka ce shiro bai ce babu da yi yanzu za a iya ce yace to bismillah an ka ce to hauduron yace to kun san ban gani ku azani aka tallabe na Abu Sha'iri aka asa bisa duron yayi tsaye hular shi ja ta miƙe sama ya rike tasbih ne ya rike sanda ga Bakano ya karkace hula ta shi ko cikin kaftani ya yi tsaye da gashin baki irin yan birni shi ya ce to baba sharaɗi idan ni ma tambaya ta farko ka kasa ba da ansar ta to duk sauran tambayoyi 19 ban ma ka haɗi kenan na Abu Sha'iri ce na ji sharaɗi na ɗaya ya ce sannan in ni ma tambaya ta ɗaya ta biyu ta uku har 19 ka yi daidai ka haɗi ta 20 duka aikin banza kakka ce ka ci 19 duk sauran sun roshe ya ce na ji sharaɗi na biyu ya ce sannan in ni tambaye ka kan maimaita abin da na faɗi to kuma ka faɗi saboda duk tambayar da ni ma ba ka maimaita abin da na faɗi saboda haka shari'i ne uku kenan sannan in baka kare da kafiyaye ba to kuma ka faɗi dole ka kare da ye wadda ni kare da ye ni ba na Abu ya ce suke na sharuɗan ka ce to bismillah sai wuri ya tsit shi ɗaya ka saurare Bakano sai ya karkace kai ya gyara murya sai ya ce na fara da sunan Allah sarki mai rahama ka kiyaye ya tsaya sai aka ce na Abu Sha'iri daga Sokoto bismillah na Abu sai ce ni ma na sa sunan Allah mai ni mai kai mai kiwaye kage ya bada ansa daidai ku daidai sai aka ce to an rubuta Kano ɗaya Sokoto ɗaya saura 19 sai Bakano ya sake tambaya na tambaye mai amsa mani bambancin malam da iyaye sai na Abu Sha'iri ya ce mallamai matsayinsu daban na ba su aka yi daraja ta uwaye daidai kage ba da ansa daidai 2 da 2 kenan an samu 2 Kano an samu 2 Sokoto sai ya sake tambaya
Misa zare na fi garinku 'yan mata da yawan gwauraye. Sai na abuwa sakin arme ke sa gwauraye to min hiso rikon mataye. Gaskiya. Ka gaba da asa daidai. Sosai. Sai ya sake tambaya. Ya ce to tsaya. Me sanya tantabarin ne suka yi kama da ɗiyan hasbaye. Sai na abuwa tun asali zuri'ar su gudana ba su kama da ɗiyan kurcaye. Ka gaba da asa daidai. Sai ya sake tambaya. Duje zuwa dai. Kogin kwara da kogin Benue wai ruwa da yawan kiwaye. Kaji kuma. Sai na wuce ba ni sanin haka don gaibi na shi kuma kihi na ruwa ɓoye. Kage ba da ansa. Sai ta zo daidai. Sai ce na tambaye mai an sami ni me ke kwance naɗin buzaye. Tau. Sai na wuce abin da ka kwance naɗin buzaye shi ke sanya gudun bebaye. Ma'ana wahala kenan. Wahala. Ita ka kwance buzu naɗi ita ke sa bebe gudu. Ko sheka da gudu. Ya sheka da gudu. Dole. Wannan ba Kano yana mamaki yana kallon tsohon ga. Shi ya ga ya tambayo. Shi sai da shirya to. Madalla. Shi ko kai sai aka kuma an samu dokoki da ka'idoji an gindaya. Sai ci gaba da tambaya. Sai ci to in tambaye shi. Me ke sa teloli cuta su cire kyallen ka su boye? Sai ce ganin kyashi ke sa su yi cuta har su cire kyallen ka su boye. Sai ce daga Kano in kai arewa gari nawa ne kafin rimaye. Kuma kaji tambaya mai wahala. Wai daga Kano in kai arewa kana tahiya gari nawa za ka wucewa kafin kai rimaye. Tunda rimaye arewa da Kano ne kuma hanyar Katsina ne. Kuma shi bai taba zuwa ba. Ka san abin da ya ce? Sai ce ni kan bako ne a Kano ko a Sokoto dai in kai arewa babu gari kusa zai dundaye. Kage ba saboda bai san abin da a can nisan ba amma nan da ya sani Sokoto to dundaye in kai arewa ita kusa. Kage ya riga ya bada ansa ta daidai. Sai ce Misa Indiya na fi kasan nan dazuka da yawan giwaye. Sai ce in ka duba mu a kasan nan to min hisa yawan zomaye. Daidai. Yana mamaki. Shi duk ba da asa sai ya buɗe baki yana mamakin mutumin nan. Don son yake ya sa shi raga ya bashe shi. Amma ya kasa. Ana ta tambayoyi har aka zo aka yi tambaya ta ƙarshe ta 20. Ba sakwace ba da ansa. Sai ba Kano ya yi tsaye. Sai malam na Abu Sha'iri ya ce ba Kano ya ce na'am ya ce ka ƙara tambayoyin ka ce ai da ma 20 ne. Ya ce to ka ƙare duka ya ce ya ce to bari in yi ma tambaya guda ni ko ka bani ansa. Sai ta tambaye ni mana shi ko sai na Abu ya dube shi ya ce yaro in ka kare zan tambaye ka tun kahin jama'a su ciyaye. Sai baka ce menene ciyayewa? Ciyayewa ba Hausa bane. Wannan kalmar ba Hausa bace. Ya za ka tambaye ni ciyayewa alhali ba Hausa bane. Sai na Abu ce ko ni kwantar da hankalinka in mutane suka wace da guda suka tahiye su ai kaga sun ciyaye sun tahiye su. Sai aka ce to Sokoto ita uwa Hausa rumbun kalmomi ka gane dan muka samu wannan matsayi saboda Kanawa suna respected din Sokoto game da Hausa. To kaga na Abu Sha'iri shi ya samu galamba. Lamba ko ta kai lamba kuma ta kai lamba amma an maimaita irin wannan tsakanin Isu Kanto Kano da wani wanda yake ina gani akwai professor da suka yi magana kansu so kaga ina gani kiri bayar sa alaka waɗannan ko su dubo wacce hikima ko waɗannan to amma da an yi abu mai kama da wanda Isu Kanto da wani ko da shi ma ba san ba da wala da ganin to ai kamata yayi masa aya anan yau gaskiya abu yayi kuma muna godiya Sardaunan Sanyinna Alhaji Abubakar Dan Hassan malami a sashen Hausa kwalejin ilimi ta Shehu Shagari da ke nan Sokoto. A madadin waɗanda suka taimaka domin samun kammala wannan shiri a Bello Abdullahi Jayi da kuma Ibrahim Salihu Isa da injiniyan mu da yan daɗi wannan shiri a cikin faifai Sanusi Abubakar Zaki. A madadin su duka ni da na shirya wannan shirin na gabatar Sambo Bello Danchadi ke muku fatar mu sake saduwa a shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum. Waɗanga tambura na salo ne sai an haɗa da salati. Salamatu mai salat da ta so ta ji sassalar salo ta yau sammako da sallah a salatu ta ishe sani. Sabulu ta ce man ya sassalar salo shi asalin salo ana samu daga sabulu ko yaushe.
jama'ar la Hausa Rambun Hikima kenan aka ji tare da Sambo Bello dan Chadi. Da fatar an ji daɗin kasancewa da wannan shirin kuma za a kasance da mu na mako da lokaci domin jin mu da sabon